Arabs TV. Ƙalubale guda uku a cikin Alƙur'ani. Wato ko baka yi imani da Allah ba waɗannan kaɗai sun yadda su sa ka fahimci cewa musulunci gaskiya ne. Na farko ƙalubalen Abu Lahab. Abu Lahabin da ransa, da lafiyarsa, da shi da matarsa, kafin su mutu, Allah yanke musu shiga wuta. Wanda ke nuna ba su musulunta ba. Kaga da addini wasa ne, da kamata ya Abu Lahab ko da wasa. Sai zuciya shi da matarsa su ce to tunda an ce mu yan wuta ne bari mu zaje mu musulunta. Kaga da sai a ce to Allah ya ce su yan wuta ne kuma gashi sun musulunta. Sai a shiga tambayoyi amma sai suka ƙara ƙin abin da ya ce su yan wuta ne. Kaga wannan ƙalubalen kenan. Ƙalubale na biyu da suka ce Allahumma in kana haza huwal haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw itina bi azabin alim. Allah idan wannan Qur'anin gaskiya ne kai ka aiko shi kamata su ce Allah ka shirye da mu su suka ce kai mana azaba ko ka saukan mana da wani bala'i. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum. To da annabi ta ce wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasuduna anil masjid wa ma kanu awliya. Sai gashi tsakanin wannan magana ta su dan lokaci sai ga su gawawakin su 70 an kashe su a yakin Badar. Wanda wannan ke nuna cewa duk mutumin da ya amsa kalubalen Allah to fa ya shiganka. Can ko masu cewa za su zo da misalin Alkur'ani dan ma sai Allah ta'ala ya ce fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu. Kaga har yau kuma sai dai a ce za a karyata wannan din. Kuma abinda ɗabi'a take nunawa duk abinda ɗan adam ne ya yi shi to wani ɗan adam din zai iya kallon wannan yayi wanda ya fi shi. Ka duba motar farko, jirgin farko, babur ɗin farko, wayar farko, gidan farko, komai na farko in ka kalli na yanzu za ga cewa an samu ci gaba. Amma Alkur'ani da yake ba aiki ne na mutum ba sa hannun mutum kwata-kwata a ciki. Har yau duk irin ci gaban da ake da shi ba wanda ya zauna ya ce to bari mu zauna mu kwatanci Alkur'ani. To shi yasa aka ce wannan shine mafi sauki. Amma sai Allah ya ce walan yatamannahu abadan saboda me bima qaddamat aydihim. To sai aka ce to me yasa Allah bai halakar da Yahudu ba tare da irin wannan laifukan da suka dinga yi amma Allah ya ta ba su dama ga su har zuwa tashin alkiyama. Tare da Allah duk waɗanda suka yi laifi ya kawar da su kuma duk laifin da ake kawar da mutane saboda shi Yahudu sun yi. Sai aka ce Allah ya aje su ne domin su zama misali ga sauran al'umma. Cewa baka duniya ba shi yake nufin Allah bai fushi da kai ba. A cikin kitabu Zuhud na Malam Waki'u ya kawo ta kissa sai wani ya zo ya zalunci wani ɗalibi sai ya zo ya gaya malamin sai ke cewa gafata malam wani ya zalunce ni kai mun addu'a Allah ya saka mu. Sai ce to ka tafi ba komai zan maka. Bayan nan kawai sai Muawiya ya ɗauko shi sai ya bashi babban mukami a gwamnatinsa. Sai ya dawo ya ce gafata malam na ce bayan ya zalunce na ce ka masa addu'a ya Allah ya saka min sai ce ai wannan shi ne Allah ya saka ma duniyan nan da ya shiga za ta mantar da shi lahira. Ice ka gane fa in Allah zai saka maka wani sai ya bashi duniyar da za ta mantar da shi lahira. Bashi mukamin da can yana da kaza yanzu zai manta da Allah wannan zai iya ɗauke hankalinsa sai Allah ya saka maka ta hanyar nan. Yasa suka ce idan ahabba Allahu qauman ibtalahu. Wasu daga samun duniya ba ciwo ba rauni babu tawaya alama ce ta Imamul Ghazali yake cewa a cikin Ihya Ulumuddin yake cewa nawa zuciya ta wa'azi ne mata wa'azi da ayoyin Alkur'ani da tsoratarwa sai na ga bata tsorata ba. Ne mata wa'azi da mutuwa na ga bata tsorata ba. Yace sai na bincika to me ya jawo. Yace ina bincikawa sai na ga dulul amal ne. Allah ya jarabce ni da tsawaita dogon buri. Yace to shi kuma dogon buri abin da ke haifar da shi hirsu. Shi kuma hirsu abin da ke haifar da shi hubbud duniya. Shi kuma hubbud duniya shine miftahu kulli sharr. Je saboda ka sai na ga ashe sai na rage guri na akan duniya na fifita lahira sannan ne zan samu waraka daga wannan. To kaga jaraba da aka ma Yahudu shine suna jin cewa su na Allah ne amma ko ba sa son